Da shi gwamnan jihar Alaka General Sale Hagara Tijani da ke cikin kasar Chadi ya kawo a wannan safiyar ta yau talata a nan Difa shine dai na kara jaddada dangon zumuncin da ke tsakanin kasar Chadi da kuma kasar Niger, a musamman ma mazamna yankin Lak da na Difa da ke kan iyaka, jihohi guda biyu kuma wanda hali yanzu ke fama da matsalar rashin tsaro. Akan haka ne ma wannan bangarorin guda biyu suka tantamna kan hanyoyin wanzar da kwanciyar hankali tare da yin aiki kafada da kafada cikin jituwa da fahimtar juna. Sanin kowa ne cewa da Niger da Chad makwabtan juna ne, kuma muna fama da wannan 'yan ta'adda da ake ce ma Boko Haram da suka addabe mu yau shekara tahi 10. Kuma sanin kowa ne cewa bayan nan ba da daɗewa ba sun kai wata mummuniyar hari bisa ga jami'an tsaron Chadi inda suka yi ɓanna da yawa. Bayan haka shugaban ƙasar Chadi da kanshi ya gusa ya zo hal inda aka yi wannan hari, ya kawo ta'aziyar shi kuma ya shirya sojojin shi don su mai da martani. To a kan wannan kun san abubuwa ne wanda in sun faru su 'yan ta'adda an tarwatsa su sukan neman ɓuya a ko'ina, kuma suna iya shigo mana Nijar. To don haka ne muke da ƙaƙƙarfan ma'amala tsakaninmu da maƙwabtanmu, don saboda mu ganin cewa duk wannan munafukai ba su ɓoye mana ba a Nijar, ba su ɓoye ba kuma a cikin Chadi. Kuma mun samu umarni daga shugabanninmu, son excellence Muhammad Idris Deby, shugaban ƙasar Chadi, da son excellence Abdurrahman Chani, shugaban ƙasar Nijar, cewa mu ɗauki dukkan mataki da ya kamata ganin cewa mun tabbatar da kwanciyar hankali da shimfiɗar tsaro a tsakaninmu da makwabtanmu na Chadi. To kuma hallo mutane suna tune cewa yau da 'yan watanni a watan Ut sun zo nan wurin, mun sa hannu akan wata yarjejeniya saboda makiyayenmu da makiyayen Chadi su je su zo ba tare da wata matsala ba. Dukkan wannan abubuwan shine ya sa lokaci zuwa lokaci mukan ziyartar juna, ko su zo ko mu je, don saboda mu ga ina aka kwana, kuma mu gani menene ya kamata a yi don mu ƙarfafa danƙon zumunci a tsakaninmu. To wannan shine manufa, shine ma'anar zawwasu yau da sahe, don saboda mu samu mitin na gaugawa, mu san ina aka kwana kuma menene ya kamata mu yi a nan gaba don ganin mun tabbatar da kwanciyar hankali a wannan yankin namu na Lak Chad. Wannan rangadin da ya ba gwamnan jihar Difa General da Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma tare da nashi takwara na yankin Lak General Sale Hagara Tijani damar yin waiwaye kan irin tanadin da wannan jihohi